mutumin ana nan ana ta aiki wallahi kuwa kwana biyu abubuwan ne wai wallahi abubuwan na kan kasan yanzu nan wallahi wani yara su gadde ne suka faɗa min wani haɗa musu kigunan su kuma na shige kuɗin kuma wallahi ko sisi ba na da shi wasu masu baddan mahaukata ne ko mana to da sun san bakuwar da kai iyaye ba za su kawo ma dinki ba to na cikin ka ɗin kama an bani ba to wannan dinkin to ai ko ni zan yi ko a Burkina Faso ma ina irin wa'annan dinkunan yake gwaza kenan to ma ka san menene a'a wai don Allah yanzu a Najeriya in za a yi gasan masu kyau ina jin ka gasa in za a yi na masu kyan fuska a Najeriya maza da mata gabaki daya kana ganin ai zan iya zuwa na daya la gwaza kenan kai aka zuwa na daya to wallahi ko jakin gidan ma fi ka kyau jakin gidan ku kwarai kuwa jakin gidan ku baka ce kana musu ne durun wannan to kai ai kai yanzu to wallahi kai ko ana dubu